muna kalubalantar su su gaya mana gwamnati daya da ta biya rabin kudin da muka biya na tura dalibai kasashen waje a gaya mana gwamnati daya da ta biya wa dukkan dalibanta na jami'ai ko kuma jami'o'i da suke wannan kasa kudaden makarantar su guda daya a gaya mana gwamnati daya da ta dau nauyin daliban secondary ta biya musu jam ta biya musu neko ta biya musu mbd ta biya dukkan kudade a gaya mana su muna kalubalantar su su fito mu dama a shirye yake su fito su gaya mana abin da suka yi a shirye